yake wannan sake fusata mutane kake daman kai kana da wannan ilimin sanda gudulag yake a siya naira 120 kace wannan ya kamata ma in revolution ne ayi kana da wannan ashe kaga kenan akwai sifa ta munafunci kenan haka wannan dole a tumu mutum da muna in dai ka san haka ne dan me a lokacin kace bai kamata ba ai da wannan kalmar ne aka zabe ka dama kuma in wannan kake faɗa riyal 30,000 shine minimum wage na Saudiya sai ka faɗi karancin albashinsu 300,000 mai shara ke ɗauka a Saudiya mafi karanci ku kuma yanzu a gama kokawa akan 30,000 amma kana faɗar mai 160 100 da nawa a Saudiya da 60 ko to 169 a Saudiya kaga ma mu ba mu kamo su ba kenan ya kamata mu kamo su ko ma mu wuce su to in wannan kake faɗa mai bai zama 169 a Saudiya ba sai da kuka karya naira da za ku yi lissafi su Saudiya riyal ɗinsu kullum yana nan a mustawa ɗaya in kuka yi lissafi na yadda da ya sami dala a 197 in kuka lissafa riyal da wannan ba da 380 ba abinda lissafin lita muka buga ta Saudiya za ta baka naira 66 kuka karya naira a ta rigargaje ya zama haka amma 66 ne lissafin litan mai ta Saudiya a Najeriya a lokacin da kuka hau saboda haka duk wannan bayanan fa jama'a yanzu ba su suke nema ba mafita suke nema shugaban kasa ya za a yi a samu mafita shi ake nema amma ba shakka Najeriya ba abin da yawan a cikinta duk cikunanmu nan mun cika cikinmu da bashi dan kai baka ci ba wasu sun ci maka a can kaga kudin da aka bayan na raɗaɗin coronavirus ma an ga account ɗin da suka ji in ji ICPC sun ce an ga inda aka sa kudin dama an nace muku ina kudin raɗaɗin coronavirus to su dai kudaden su suka san inda suke nemo su kuma su suka san inda suke da kudaden dan da ni da ku kowa unguwanmu da layinmu da ko ina yanda yake haka yake babu abin da ya canja yau siyasa shekara demokradiyya 21 kenan 1999 2020 shekara 21 ina ci gaba yake ina asibitoci ina lafiya ina fannin ilimi ina titina ina jiragen sama ina railway ina me ya ci gaba ina ne ba ina talauci ya tafi an daina kaga to kamata ya a ce a yi addu'a shi ne magana ba ya zo a ce wai a shugaban kasa ma har kafa hujja yake ba wannan ba girman ka bane ka ja girman ka kuma ina yi matarka mai ɗakin ka addu'a Aisha mutuniyar kirki mutuniyar arziki ta turo a jihar nan ana tarba taliya da shinkafa ana tarba wannan abin sai a makaroni da tumatir Allah saka miki da alkhairi ina ma dai mijinki hali irin naki sanda ta gayyace mu muka yi maulidin manzon Allah da addu'a ƙasa shekarar da ta wuce yamawa mun je a jirgin haya ta sa aka ɗauko jirgin shugaban ƙasa ta ce a gaya mana kan mu tafi airport mu jira ta muka jira ta aka ɗauko jirgin shugaban ƙasa da suke hawa su wannan lululawa ɗin aka samu a ciki aka ce a kawo mu Kano tana godiya da muka amsa mata gayyata kuma wallahi da ta zo gaishe mu ga ta fesa ladi sai da ta tsuguna ƙasa muna tsaye tana tsuguna tana gaishe mu saboda biyayya yan manyan mutane ce sun san karamci da ita ce shugaban ƙasa wallahi ba za a shiga wannan wahalar ba ai kun san da shi ya gayyace mu cewa za a yankan mana tikitin max ko irs ko a ɗauko mu a mota ma a kamu ba zai gari ba mata ta san mutuncin mutane ta san tun da su ma suna hawa ne daɗi to me laifi don wani ma ya ji daɗi shugaban ƙasa shinkafan nan kana cin basmata me don wani shi ma ya ci mara me laifi a ciki yadda ba iya so ka ji daɗi kowa haka yake so ji daɗi yadda ka zama shugaban ƙasa ba wanda anan da Allah zai bashi zai ce baya so kaka ɗauka wai kubin kowa kai Allah ya ce rike kafin kai wane ɗan yarbawa arni ya yi ta me a ciki ita ai kujerar ba ta Allah bace ba ta manzan Allah bace kujera ce ta yan duniya daga duniya zuwa duniya kuma dai abin da muke gaya wa kowa wallahi mutum a gama tsare shi duk inda za a tsare shi duk yanda za a ki faɗar kuskurensa duk yanda zai ki zuwa gun malamai ya ce a masa addu'a duk yanda zai wadata da kansa ya ga yaɗi su zai iya fuskantar komai shi ƙwararre ne shi komai ne duk yanda mutum ya kai da wannan abin muna gaya masa akwai ranar da wannan ranar idan ta zo za ka ga mutum available a makabarta ko mutum biyu ba sa gadin kabarinsa sai ka ga mutum an yi katuwar katanga doguwa ba a ganinsa sai an gawa ne sai an gawa ne sai an gawa ne
wallahi inda ya mutu ka je makabartun Kano za ka gan shi yanzu available da ciyawa ma akan kabarinsa. To me wani zulmewa a cikin harkar magana abin duniya. Mu dai muna faɗan nasiha ne da jan kunne da shugabanni don su haɗu da Allah lafiya. Don mu abin da muka sani manzo Allah ya ɗaga hannu ya yi addu'a. Ya ce Allah duk wanda ka ba shugabancin jama'a ya tosasa musu, ya ce me Allah ka tosasa masa. Duk wanda ka ba shi shugabancin jama'a ya tsananta musu, manzo Allah ya ce shi ma Allah ka tsananta masa. To mu muna ma nasiha ne saboda kakka faɗa wannan komar. Ƙauna da yadda da 'yan Najeriya suke da ita yanzu babu ita a cikin zuciyarsu, kama a irin katon kumurcin nan suke kallon ka mai tsarin da dafinsa sai ya kashe mutum. Da can har a mumbarin nan muka ce duk wanda ya ce Allah za a mafi alkhairi, a baki na aka so majinta na ce munafiki ne, Buhari ne kawai mafi alkhairi, ya ga na faɗa to amma yanzu ga shi jama'a mu da muka yabe ka muka ce ka zo, tunda mu ba munafikai bane, wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala Allah ta'adilu idilu huwa aqrabu littaqwa. Da zai yi ma irin yanda gwamnonin jihohi suke, babu gwamnan da bai fi shi tabukawa ba. Wannan addu'o'i Allah ubangiji ya fitta kasan nan daga kunci, talauci Allah kawo mana shi daga kasan nan, musulmi Allah ya ba mu yayewa, saboda wallahi kasan ma a cikin barazana take. Kun ga mu abin da yasa muka yadda da kuncin nan, muna ganin musulmi ne dan uwan mu dan arewa. To ku yi tunanin da a ce arni ne kawo wannan kuncin da muke ciki, ba za mu iya sa zuciyar mu hakuri ba. To yanzu zufa sun kusa fashewa, kuma daman a raɓa muke mu, wato mulhaƙai ne fa, a raɓa muke kaskoki ne mu, muna cinye musu arziki. Ko ka ko ka so ana ɓallewa ka zama matsiyaci fitak. Wallahi tallahi ba ka da komai a arewa, in ma akwai ba a nemo shi ba. Saboda haka bi ta addu'a Allah ya tabbatar da arzikin mu tare da mu, kuma ya ba mu kwanciyar hankali, kuma ya mana buɗi daga gare shi ba daga wani ba. Dan inda ga wanda sai ga abin ya zama haka sai da wahala zai zo hannunka. A daidaita sau a haɗa kafaɗa.